To ana wallahi kwanan shi sun kare Allah ji kan shi kaji. A Allah ma ji kanshi sai yayi shahada. Wallahi ala ubangiji Allah gafarta mai. Amin kuma kowa ta tana nan ba saura kai kuma kai ma. A ni dan Allah ka bari man wata haka nan mai gida dan uwana. A kai ba dan uwana bane ba ni wanda ya kasance jahili sakare bai zama dan uwana. A ya haka haka nan kana ji ai ba haka bane. To ya ne? A ita hudda arziki bata taba kai ta haka ba ko? Ira hudda arziki take. To ai tunda Allah ya sa dai kwanan shi sun kare ai kaga shikenan. Shi kenan ba. Shi wannan yayi. Kai ma sai ka saurara. Sai dai jikan shi kawai. Kuma kai ma sai ka saurara na. Ni ma na san zan mutu amma ba yanzu ba. Ai kawai yanzu za ka mutu kawai Allah da tunda ka riga ka sanya kanka wannan sabgai baka nisan kwana. Insha Allah. Saboda mi dan Allah kai man wannan watai. Duk wanda ya sanya ba kansa wata sabga wadda ba ta dacewa ba to bai yi nisan kwana ka ji ko? Ni dan Allah da Annabi aka kace ban nisan kwana. To ai saboda ka sanya kanka hanyar da dole sai an ga bayan ka. To kai dan Allah da Annabi wata hanya ce aka ce za a gaba ana dan Allah hanyar gabata da kyau ko kure. Wata hanyar da in ka ɗau hanyar ta'addanci ba to ba ka raɗewa sai an ga bayan ka kowane ne kai. Ba hanyar ta'addanci na biyu ba kana ji ni nema nike mu zanna lahiya mu gane mu zanna lahiya haka nake so ba hanyar ta'addanci ne biyu ba ka gane. Da za a zanna lahiyan? Da mu da koko da gwamnati. To ta za a zanna lahiya? To ai kana ji duka abun ba mai wuya bane tsakaninmu da. Wane ne sai yake zagi na ko ba ne yake zagi ba? Ba kai yake zagi ba. To in ma dai ni yake zagi ya zage kanshi. Ba haka bane kana ji mai gida zo a zanna lafiya kun ga wannan abun duk da kuka sa kanku. Ba abin koko. Haka. Yanzu domin Allah ka ga kun rasa kamar mutum nawa kake gani. To ai mu ba mu sani ba saboda kuma ba mu san ko mutum nawa kuma kuka rasa ba na san kuma ba ku sani ba. Tsakanina da Allah da ya halitte ni wake ɗaya ba Allah ba ko. Ba Allah ke ɗaya ba? Allah shi ke ɗaya ko. To ai shi ne na sa kuma halittin ne za ka sake gwada. A kana ji wallahi mai gida ko. Allah da shi ke ɗaya in ga ma kakkai da ko in ga ma kakkai da ko in ga ma kai da tsakanina da Allah ko mutum guda mu ba mu rasa. To ai da man ka riga ka ga magana ka ce ko ka gaya man ka in yadda ko ka gaya man ka in yadda ko ka in yadda. Ai tun nan ka gama magana. Na ina jin ka mu je na gaba. To tsakanina da Allah ko mutum guda ba mu rasa ba ko kun rasa nawa? A'a mu ba mu rasa ko mutum guda ba mu. To sai wayannan dai da hannuna da nashi na ga kai kiyama. To ai wannan shi kiyama da ta yi shi cikin ruwan salama zai shiga insha Allah aljanna taimako ma tai kaga ka wannan ba rasa shi maka yau. Ai baka tabbatar ba tunda baka shiga ka gani ba. Na tabbatar ma saboda na karanta Qur'ani na gani saboda amma da yake kai jahili ne baka karanta ba baka sani ba shi yasa kake yanke wannan hukuncin. Shi yasa na tambaye ka Qur'ani izhi nawa ne? To wannan kuma ai tambaya ce wadda daman irin wannan jahili yake shi yasa. Amma dai ai ka san Qur'ani izhi 60 ne kowa ya rance da shi ya san wa huwa jahilin shi jahili ne ko. Sumuni nawa ne kuma sura nawa ce sannan kuma aya nawa ce? A tun da ka gaya ma wa huwa jahilin kai in jahili ne ni kan ba jahili ba. Kai ka ke jahili. Ayo ni ta ina na zama jahili. Saboda kana kashe mutum babu gaira babu dalili. Wallahi ni ban kashe shi ba Allah ne ya rubuto sai ya mutu. Haka kuma kai ma Allah zai rubuto sai ka mutu ba. To in ta zo Allah sa in cika da imani. Ba ta ma yadda za a yi maka cika da imanin ma. Wata ba ka fata in cika da imani ko koya kake so? Wallahi ban ma wata musulmi ake ma wata ya cika da imani kai kuma ka ga ba musulmi ba. Sha za a yi dan Allah dan Annabi annan marayan dan Allah dan Annabi ku taimaka musu ku rike su da amana dan Allah kun ji ko? Ya zakare marayu ai mu tuntuni mu muka fara yi muku marayu zakare tunda kai zakare ne na kula. Wallahi ni ba zakare bane ni magayin gaskiya ne. Sai ina za ka gaita za ka gaya ma waje da.
Ya Allah sarki ka ga gangaren ƙoraman nan muka bi ko ina hila din nan da muka biya ba mu kashe mata jami'i ba. Awa sakare yi ai mu na wuririn mu muka kakkaɓe ku nan wuririn banza da yake kai sakare ne. Kuma ka san me? Na ga yi nan ta biya a jikka. Yawwa insha Allah nan ba da wani ɗan lokaci ba za mu gaba cikin ku gaba ɗaya. Na da mai gida amma ai in Allah ya ko. In Allah ma yayi lokacin kun ne yayi ma shi yasa. Kuma ku saurare mu ma za mu zo har inda kuka mu ma sai mun kawo karshen ku in Allah. Ko shekaran je duk farar ɗaya turo mun da gyaɗa sai ka yadda za ka yi. Ƙarya kake yi wannan kuma mun san ƙarya kake yi saboda kai sakare ne. Wallahi sun matallahi ko yanzu akwai jami'in da ke cikin batsari yana kawo gyaɗa ta yammacin batsari. Ta yammacin batsari to kai wani waje kake da batsari? Ai ba zan gama ba na dai gama jami'i na kawo mu gyaɗa sai ka yadda za ka yi. To lahiya lau shi jami'in shi ya kawo muku gyaɗai. Ina wasu jami'ai da ke zama nan bakin titi in za ka zo shiga kwanar kara. Yake kwanar kara wajen kwata. Allah da akwai wani jami'i na nan Allah da abokina ne ka je ka ce mai mutanen shuwan da suke gesa wannan. Wata lamba ya ba su ita mai tar ƙarshe farko kuma 7-7. To shi jami'in abokin naku ba ka kula shi ko a kyale shi. In yana so in gane shi sunan nashi ne inda kaga in yana so in gane shi kawai sunan shi zan kira. To lahiya lo kawai bari a baka a hakan. To haka wannan hakan ma lahiya lo amma dai da an bar sunan nashi kaga ai da yayi ko ba haka ba. A baya an baka sunan shi ba tunda mu taimako yake mu domin Allah. Mu ma baka so ya ƙara taimaka mana mu ma mu samu mu kawo ya kawo mu cikin da mun kwace ku da mun nemi gyara kun ce kun kai ƙarshen mu ku kai ƙarshen mu kawai a tsayi. Yau wato lahiya tun gare mun ci ake to kuma za mu ƙara cin wata ake din kaga mu ma sai ya kawo mu gyaɗe saboda kaga dole kaga tunda muna so mu kulla alaka ta gwamnati. Ina kuka an shige kenan wajen wannan garin ba an san maku fanti ba da rani. Wai me yo mu ake kuma mu nawa muka ansa yau din kuma. Wannan aikin banza ce ka san muka sai da ake guda tana iya so mu kaman wannan guda 30. Yau kuka ansa. Ake bi muka ansa yau. Kuma ai kama sani da ba in dai da kai aka zo. Yau kuka anshe su tsakaninka da Allah. Ba sani ba ma ko. Mutunan nan bai tsoron Allah. Allah ko. Kun dai za mu mashin biyu Honda. To mu dai muna so ka gaya mu sunan mutumin mu rika ya so ya. Mun buga su kun ya za muka ban maku su. Allah ko. Su muka dogara gare su ba. To me yasa da ba ku tsaya kuka dauke su ba kuna da bindigu ba wanda za ku wanda ya tayar maku da hankali in za ku nemi zama lahiya ku nema an ba za ku nema ba gobe in Allah ya kai mu ko zuwa TV. Sako za mu yi mun tare garin na yanzu da rokel za mu zo dukkan kurin da ya zo a shirye muke yi mun to shi. Dola ya lo ka san me kuma baka san wani abu ba ai. Yaran gwaska ne suka dan zo maku yaran gwaska ne. Dola ya lo mu kuma ka san irin wannan abun in baka sani ba tunda dai har ka rike cewa maluwa kun anshi fala biyu ko kuma tunda har kuka zo kuka irin wannan abun ƙarfi yake tsara mu da kuka yi wancan abun ba ku abun mu ma na mu sake salo ba duk inda kuka ce ko muke tsarawa ko muke kashe muku mutane. Wallahi mutum na kun yi asarar rayuwa sai dai a ta kashe ku ba ku kashewa. Ban da ku kuka yi asarar rayuwa ku banza na. A'a dai ba. Ai tunda dai haka rike to ka san cewa a da yan ƙaryan gari ya take. Ka san cewa ko mi muka yi za mu iya ko? A da yan ƙaryan gari. A to kai tunda kana so ka gane yan ƙaryan gari ne ai dawowa ya kamata ka yi sai mu sake nuna ma cewa ƙaryan garin bane. Ku za ku ringa ƙarya cikin garin ku da Allah wa ku hitowa ana dan fafata in kun kaje nan noma na ku ringa biyo titi kuna zowa kuna dan tadda mu cikin garuruwan nan na solo kuna dan bin mu mana. To da ba muna biyo ku ban ba mu tadda ku dan uban ku da ku rika tsaya ba lokacin da mu ma muka hito din muke tadda ku dan uban ku da ku rika tsaya. Banza. Da ku rika tsaya. Dawo su gaba da fitowa nan hannan lokacin naku. In kun isa ku kun kai kun shagu ne ku rika tsaya. Sai da Allah lokacin da muke zo a hakun fece. Zakarai.
wanda ai mu muna ganin kowayen gidanku da inda kuke kwana lokacin da muke zuwa ba kokari ba mutan da a gidanku dan ku rika tsayawa mana kuna tada ku sai a gwamza din lokaci kuma ko aha da kaji wata ƙarya amma zowa kace kana sayan nono kana koma kana burga ko ka ƙarya ko sakare akwai wani nono wanda za mu sha sakare tunda kun riga kun bata tsarin kun sa yanzu da alƙalami ire-iren ku ka tambayi baban ku su a suka bata tsari yo kawunku da ku ko bata tsari ana zana laya da ku banzaye da yake ku da ke kai ne jahilai kun tashi kun zo kun wani dauki makamai kuma mun dau aniya insha Allah ga bayan ku dan ku yanan ga ma ba san jahili ba kilan sai kai sakare ai babu sa jahili sama da kai banza da ki ka ba san jahili ba ai ko Fir'auna ko Fir'auna mu ba kun gani mu ma zan ma turu mu muka da abun ma tun da mu da wallahi da ba ku neman mu da rigima ba mu neman ku da rigima dan uwan kana ji zan ma wani albishar ina ji yawa insha Allah mu ne ajalinka kai wannan wanda muka buga wayan nan da kai shine babban albishar din nake zan ma insha Allah